ranar Juma'a da ta gabata mai ɗakin mawaƙi Nura M ta haifa masa kyakkyawar ɗiya mace, inda ya wallafa a shafinsa gami da rubuta cewa alhamdulillah Allah ya azarta da jaririya mace, Allah ya raya mana ita ya albarkace ta, wadda ya suna cikin ƙoshin lafiya masha Allah. Bayan ya yi mata huɗuba inda jariri ta ci sunan mahaifiyarta, ya sake wallafa hotonta gami da rubuta assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki, ga Amina Mifra, ayi mata addu'a Allah ya albarkace ta ya tsare ta daga dukkan abin alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya albarkace mu da ƴaƴanmu duka, nagode. An zaka ƴaƴan jarumin biyu kuma duka mata, Afra da Mifra, da fatan Allah ya albarkaci rayuwarsu. magana ce ta mutsa zuwa wannan satin da har ta jawo cece-kuce tsakanin malamai kan wani furci da Prof Maqari a wata hira da ya da Kula FM, inda kaji malami yana faɗin duk musulmin da baya maulidi ba musulmi bane. Sallallahu alaihi wasallam duk wanda baya maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulmi bane. Ina yawan faɗin wannan domin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mujarradin murna da samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kayi murna da samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko cikin zuciyanka kayi maulidi, shi kuma yaya ka aiwatar da murnan shine ake samun bambanci. To hanyar ranar 12 ga wata a ciyar da abinci ai kaza, wannan fahimtar wasu ne. In ka ce baka yadda da wannan hanyar ba, ijtihadi. Wannan magana ta ji hankali matuka kuma ta sa malamai da dama sun yi tsokaci kanta, inda mafi akasari malaman da ke da ra'ayin kin yin maulidi suka nuna ɓacin ransu da martani ga malamin. Sako na farko na ji daga bakin Maqari, Professor Ibrahim Maqari ya yi wata maganan nan lalle ta ja cece kuce, kuma maganan nan kasassaba ce, dole ne a yi magana akan wannan magana. Taka Professor, with due respect, shirme ya yawa, wasu maganganu na emotionalin da ke fito a bakinka ya yawa. Ka bude baki ka ce duk musulmin kwarai, duk wanda har bai yi molidi ba to ba musulmin kwarai ba. Duk wanda har molidi, watan molidi ya tsaya ba kai molidi ba, kai ba musulmi ba ne, kai ba musulmin kwarai ba ne. Bakin Profesa wannan ya fito, wanda ya karanta a shari'ar musulunci, wanda ke jagoran babban masallaci daga cikin kasar Abuja, kake faɗi wannan magana da wani dalili, da wani hujja? Taka Profesa, with due respect, ka yi kuskuren kanga kuma ya fito clear, baka da hujja, baka da dalili. Domin hujjan da ya Profesa ya kawo ya aje, ko Malam Ibrahim Maqari, hujjan da ya kawo ya aje wasu saboda har ka duba har annama suna celebrate independence na Nigeria, kana compare independence da maulidin annan Muhammad. So kaga wannan rashin hankali ne. Amma kamar yadda na gaya muku, har duniya ta tashi ba abin da zai sa lokacin ta kai baka ji an fito an yi magana ba. Masu ce bid'a ne sun fito su yi magana, masu ce ba bid'a bane a fito su ma sun fito su yi magana. Na gaya maka, amma mu stand mutum wancan shekara 2 da ta wuce har shekaran ga har wannan shekara muna kara nanatawa. Wallahi tallahi billahi allazi annahu la ilaha illa huwa, kun da kuke ce bid'a ne a denan, da kun da kuke ce ai molidin ba bid'a bane nan, ku sani ku masu ce kaman an yi molidi, wallahi za a dunga ku kusan kaman masu molidi da dunga yin molidi har ai tashin kiyama. Ba abin da zai sa a stop yin molidi, ba wazinka ba, ba dadin bakinka ba, hujjojinka ba, ba ayoyinka ba, dun hujjoji dun ayoyi, domin an tun zuba wannan hujjoji sabon